Hasina, kin yi sallah kuwa? Zan yi ne sai nake ta kokonto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya? Kina yar musulmai ki san sallah raka'a nawa zaki ba? Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutu. Haba Hasina. Wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba? Dalala malala. Ai abin da yafi komai sauki ne in je in yi rayuwa ta ba tare da kai. Da na san ka ko na san waye kai. Wace irin magana ce? To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san makarashin mutuncin da ya faka. Barike ba ta yi ba. In ba barike ba ya zai karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mu. Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan. Da kai da babanka. Wallahi yanzu muka fara wasa.